masoya an daura. Maryama yanzu amarya ce, angonta Muhammadu sun dace. Soyayya an goda amarya kun dace, aure bautar Allah Maryam momi shara hawayenki, Muhammad angonki za ya kare da kabokinki ki jamaya. Soyayya an goda amarya kun dace, aure bautar Allah Maryam momi shara hawayenki, Muhammad angonki za ya kare da kabokinki ki jamaya. Na sa Allah sarki dan yawan da ya kage ni, shine yayi mun amba ummi na ko ita ta rainai ni. Yamin baiwar waka wasu su so ni wasu su zage ni, batan rasa aibi baran bana ka shirya na can gaba da na baya. Soyayya an goda amarya kun dace, aure bautar Allah Maryam momi shara hawayenki, Muhammad angonki za ya kare duka hakokinki ki jamaya. Dubu da salati ya zalzalalunan kawa nura, Muhammadu manzo na dan Amina abba gun zara, asa alayansa da asabu sun bi mujin kubura, asa da Muhammadu angon momi kyan daki sai a sanya amarya. Soyayya an goda amarya kun dace, aure bautar Allah Maryam momi shara hawayenki, Muhammad angonki za ya kare duka hakokinki ki jamaya. Aure bautar Allah Maryam sai ki shara hawayenki, daga angona ki za ya share da kan kukanki, Muhammadu ya zamto mijina ki karki mamaki, sirri na zaman aure hakuri da juna shine kin jamaya. Soyayya an goda amarya kun dace, aure bautar Allah Maryam momi shara hawayenki, Muhammad angonki za ya kare duka hakokinki ki jamaya. An kushi ko kwarya gunza ne na kawara kala tasu, da kare da biri wai menene asalin rigima tasu, Ali zanen dutse Maryam na kina a saman nasu, Muhammad ke yan zaba kin ga a yau kwarya ce za ta bi kwarya. Soyayya an goda amarya kun dace, aure bautar Allah Maryam momi shara hawayenki, Muhammad angonki za ya kare duka hakokinki ki jamaya. Sauran labari in ji mai rabiya an mare shi, Muhammad angon Maryam juna sai ku yi waki shi, auren ku na kauna ne kuma an daura san baba shi, magauta fi hakuri auren da kuke ki an daura ku yi baya. Soyayya an goda amarya kun dace, aure bautar Allah Maryam momi shara hawayenki, Muhammad angonki za ya kare duka hakokinki kin ji amarya. An yi aure, an yi aure, an yi aure. Muhammad ka nema kuma auren nan yau an baka, ka damƙya manar momi dan ta zamto matarka, ka kara gida ta nauyi na iyaye ka ɗauka, shi da share tufafin ta sun rataye kanka ango na amarya. Soyayya an goda amarya kun dace, aure bautar Allah Maryam momi shara hawayenki, Muhammad angonki za ya kare duka hakokinki ki jamaya. Auren na masoya ne ango da amarya kun dace, da mai nazari me ya kai kwa kan ai kauna ce, kun rike juna da amana yau dai babbar rana ce, shi yasa na yi shiri dan in zo in wake ango da amarya. Soyayya an goda amarya kun dace, aure bautar Allah Maryam momi shara hawayenki, Muhammad angonki za ya kare duka hakokinki ki jamaya. Anan ne za na tsaya ango amarya fatan alkhairi, Aliyu NGU nake mai waka a cikin tsari, fatan da nake ango baɗuwar haka in ɗau jariri, ma'ana ɗagun
amarya. auren soyayya an goda amarya kun dace. Aure bautar Allah Maryam momi share hawayenki. Muhammadu angonki za ya kare duka hakokinki kin ji amarya. Auren soyayya an goda amarya kun dace. Aure bautar Allah Maryam momi share hawayenki. Muhammadu angonki za ya kare duka hakokinki ki ji amarya. Auren soyayya an goda amarya kun dace. Aure bautar Allah Maryam momi share hawayenki. Muhammadu angonki za ya kare duka hakokinki kin ji amarya. Muhammadu angonki za ya kare duka hakokinki ki ji amarya.